ka san abin da ke faruwa yanzu abin da ke faruwa yanzu kai bari ka kai jakuna suna faɗa kai jakuna suna faɗa Daga ce mahaukaci. Zauna nan mu jira. Mutane ba komai ba dabbobi ne ba. Kawai zai ci dabbobin ma wai jabai. Ai ya kamata gaskiya yanzu mu tashi mu je mu duba mu ga abin da yake faruwa ko iska bane ba ga yayi Muna zaune a tare kuma ina jira kuma in ba ka da kai har yanzu gaskiya kamata mu je mu duba. Hallelujah. Wannan menene? Wace menene? Kada Me ya faru? Menene ya faru? ka gani ko? Menene? wallahi Wa'ina suke jakuna faɗa. Ina suke? jirgin ƙasa ne mai gari jirgin ƙasa Ai layi. jirgin ƙasa Ina titin shi yake? mutum ma iya sama